gaskiyar magana da cikakken bayani a tattare da gargaɗin da ake cewa shugaban ƙasar Rasha ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu saboda zanga-zangar da 'yan ƙasar suka yi suna ɗaga tutar ƙasar Rasha. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da kuma bayani dalla-dalla a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne da farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Bayan wata zanga-zanga da aka shirya da tutar ƙasar Rasha inda aka yi ta a cikin jihar ta Kano, ta ɗauki hankali da dama inda har fejikan ƙasar Rasha manya-manya wanda suke yaɗa labarai na ƙasar suka wallafa wannan cikakkiyar zanga-zanga wacce suke kira ga 'yan Najeriya sun buƙaci Putin ya kawo musu ɗauki da tallafi a kan zaluncin da ake musu a faɗin ƙasar nan tasu gabaki ɗaya. Wannan abu ya ɗauki hankali har ya biyo bayan cewa shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu hankalinsu ya fara tashi a kan hakan. Nan da nan ba ɓata lokaci aka samu cikakken rahoto na cewa an kama wanda ke ɗinka wannan tutoci na ƙasar Rasha ana yin zanga-zanga da su a cikin jihar ta Kano kamar yadda gidan jarida na Alfajir Hausa suka wallafa a kan shafin nasu na Facebook. Yanzu haka dai cikin gwamnatin Najeriya ya ɗori ruwa saboda wannan kira da aka yi ga Putin ɗin, domin Putin duk duniya babu inda ba a tsoron wannan shugaban ƙasar na Rasha. Kuma wannan kira da aka yi ana tunanin zai kawo ɗauki zuwa ƙasar ta Najeriya domin ya gargaɗe su ko kuma ya karɓi wani yanki a cikin ƙasar domin aiwatar da gyara kamar yadda 'yan ƙasar suka buƙata. To 'yan ƙasar Najeriya dai a yanzu haka sun ɓarke da murna da jin wannan cikakken rahoto domin kuwa abin da suka buƙata ne ake tunanin hakan ta faru tunda manya-manyan gidan jaridun sun fara wallafa wannan cikakken rahoto domin hakan shine samun mafita a ƙasar ta Najeriya. To mai sauraro kai kuma menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata ace ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon nan mu kai mana comment domin kuwa muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyinmu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.